masu kallon mu da sauraron mu turkash assalamu alaikum warahmatullahi to fa ana wata ga wata sai dai a yanzu farin ciki ya kama Fa'iza ganin cewa a yanzu Prince Bello ya dawo soyayyarta daman can Binta ce ta haddasa wannan tsohuwar gaba ganin cewa ita ta nuna kishin da take masa amma masu kallon mu da sauraron mu kare kawai ka ci gaba da bibiyan mu ganin muna dora muku shirin gidan sarauta to fa daga bakin Bello fa yayi farin ciki a yadda mai martaba ya bashi umarnin ganin cewa a yanzu fa yana so ya dawo da Fa'iza sai dai Bello ya amsa kiran mai martaba da gaggawa ganin cewa an gama ranka ya dade ganin cewa ya girmama shi har da lafazi abinda ya ƙara sa mai martaba ya ƙara farin ciki da Bello ganin cewa har yanzu fa Bello yana jin maganarsa daman a baya Bintu ce ta sa shi ta mai dole ganin cewa ya kaurace wa iyayensa amma ya sai babu laifin komai kawai soyayya ce ita haka take yi to fa masu kallon mu da sauraron mu sai dai ka gyara zama don ganin mun kawo muku kawataccen labarin gidan sarauta to fa daga bakin bai babban daki ta farin ciki ga wannan ranar da za a daura da za a komar da Fa'iza gidan mijinta ganin cewa a wannan rana ita ce nan tamkar farin cikin wannan rana ita ce tafkan farin cikin mai babban daki ganin cewa a yanzu fa mai babban daki ba ta da wani muradi ganin cewa Bello ya ci gaba da soyayya da Fa'iza ganin cewa ma har ta koma gidan mijinta su ci gaba da zaman su to fa daga mai babban daki ta ce idan ta yi hakuri za ta samu zuri'a ganin cewa ita in ta samu zuri'a shikenan ya zama alin gidan sarauta ganin cewa ko da Bello ya mutu ganin cewa a yanzu to fa yana da dan da zai ji kansa ganin cewa Fa'iza ce nan zata dan Fa'iza ne zai ji kan da Prince Bello ya haifa to fa tare daga bakin Bello ya yi farin ciki a yanzu babu abin da zai iya cewa masu kallon mu da sauraron mu to fa sai da kaɗan daga sharin labari na sai da kaɗan daga sharin gidan sarauta ganin cewa za mu kawo muku cikakken labari ganin cewa ka cigaba da bibiyar mu ganin mun dora muku cikakken labari amma mai sauraro kada ka manta idan wannan ne kasance shigowar ka ta farko muna mai ka danna mana alamar kararrawa da sattura mun gode masu sauraron mu da sauraron mu to fa kada ku manta Bello har yanzu fa soyayya Bintu tana cikin zuciyarsa kuma kawai auren da za a masa babu yadda zai yi ganin cewa a yanzu zai dai ya bi umarnin manyan sa kuma da mai babban daki sai dai Bello kawai dai ya bar soyayya Bintu a cikin zuciyarsa to fa daga bakin Fa'iza ita ta yi farin ciki ganin cewa a yanzu fatin da Bello ya da ita to tabka fa ita zama uwar yaranta kuma ta zama uwar marayu kuma ganin cewa a yanzu za ta kula da Bello fiye da yadda yake tsammani kuma za ta kula da abin da zai cutar da shi to fa masu kallon mu da sauraro ka dai kawai cigaba da bibiyar mu ganin muna dora muku shirin gidan sarauta amma mai sauraro ka cigaba da bibiyar mu ganin mun dora muku cikakken bidiyon da Bello da tsohuwar matarsa